kuma muna ganin kamar talakawa watau. Manyan attajirai ba wanda yake wahala. Duk ɗan kasuwa, je ina magana da wasu yan ce musu duk ɗan kasuwan da yake sayo abu daga waje ya shigo da shi ƙasansa kuma mai babban jari, to ba wanda yake cikin tashin hankali kamar sa. Ina da aboki yana sana'a, zai sayo kaya kamar na kimanin dala miliyan 10 ko miliyan 20 ya kawo ƙasansa, ba ɗan Najeriya ba, ya kawo ƙasansa, sai inflation ɗin nan ya bigi ƙasansu ɗan watanni ko shekaru da suka wuce. In ya sayo kaya na dala miliyan 10 ko 20, in ya kawo ƙasansa zai sayar a sati 2, duk kuɗin ƙasansu ya karye. Misali, akwai lokacin da dala tana kuɗin ƙasansu 8, sai ta dawo ta koma 16. Kayan shi na cikin kasuwa, da ya sayar da kayan dala miliyan 10, kuma kasan duk mutumin da yake siyo kayan dala miliyan 10, 20 yawanci rance ake yi. Kayan karɓowa yake, zai ba da wani sashen kuɗi ne da su bank garanti da menene da sauransu ya karɓa. Ya zo da kayan dala miliyan 20 ya sayar a kasuwan ƙasarsa, kuɗin da ya siyar ba zai iya canza dala miliyan 10 ba, kuma har da riban da komai ba zai canza dala miliyan 10 ba. Ya zai yi da mutanen da ya karɓo kaya? Duk kwana ɗaya da yake ƙarawa kuma ƙarin bashi ne a kansa. So da haka mutanen da suka rasa rayukansu da wanda suka ciwuwuka ya kayar da makamancinsu, to halin da ƙasanmu take ciki ke. Ba ina so in zargi wani ko wane ne ba, amma dukanmu in mun manta, ina tuna mana shekara 10 da suka wuce masanan tattalin arziki sun dinga faɗi a ƙasar nan abin da zai faru nan gaba. Duk gwamnatin da za ta zo ta karɓi mulki nan gaba 2014 zuwa 2015 an dinga faɗa mana akwai matsanancin wahala da ke fuskantar al'umma. Da yawan mu muna ta wasa, su gwamnatin da ta zo ta karɓa kila da ta hango wahalan ba ta son zargi ya faɗa kanta, sai ta san duk dabarar za ta tura wahalan gaba, ta ɗan ɗauki wani ragowa ta tura sauran gaba, ta yi abin da za ta yi ko menene dai. Ni ba layi na bane sanin tattalin arziki, amma dai kaman rufaffen akwatin macizai, to yanzu an fara buɗe shi. Saboda haka wallahi dole mu koma cikin hankalinmu. Ba muna goyon bayan wani siyasa ne ko wani tsari ko wani policy, ban ma kai in gane shi ba balle in goyi bayansa. Ni ban ma kai in gane policies din ba. Wasu policies gwamnatin da ta gabata ta yi amfani da su, waɗanne wannan da take yi take amfani da su, wallahi ban ma ganewa. Ba layi na bane, ban fahimta. Akwai dai masanan tattalin arziki a nan, su suna ganewa, muna ji kuma a bakin su. To amma dai yanzu ana cikin tashin hankali.